I'm not understanding. What are you trying to do? Ba za ka iya rabuwa da ita ba. Shi yasa da ni da ita gara duka kowa ya rasa. No, wait. Fadila, don't fail to understand me. Ba zan taɓa fahimtar ka ba. No, ba fa abin da yake tunani bane. Ba wani abun nan kalle ta shiga ni ba. Ka kashe ta fa. Yanzu ta faɗa. Idan ba ta aikata yanzu ba, dole gaba za ta aikata. Me yasa ka kashe ta? Babu amfanin ci gaba da rayuwa da ita. Jesus.